Umar Janda. Janda. Bafa. Alafi. Wa kabia hubia wala. Na. Na zo ban yaji ma kulken muna mutun yayi. Ma. Ko pula Allah sarka ya Allah sarka. Umar. Janda. Dama na cin muwa ban wa janda kan kumna. Mai sha zan na taya kan indiya fila biya. Ni nyama da nan wani yasan pam. Umar. Biagon wona. She so. Aba. Biagon din bora so. Aba. Ne de ne hankale. Tira dinu wa gba bora so ro. Tudumala nawul min ya kayatini inna Allah ma'a sabirin. Nun nawo man suro namde. Kala hayalti ista'inu bis sabr was salat. Jan wa ba pobo. She suro. Yin wanyan suro shel na no boron. To na mi ta aljanna. Kayato ashan chan yallalama. Mbal hanyara janglon woni. Ta Maryam yin musulmin ma. To kar yu kan yi kulan pujan lan malga shin nan bin yara ba su da nyanga kan lan gon nguma zan pa mana pawa na be yon kunya ye sa kam sha ma to bu shan ka ko na pon changa yan ka ba pala kan de ye no kunya to ma tutunin yara ka jahagu yin ya kam ka ta mai bare Uzo bin yalla ma da musma pam. Uzo tam biago. La baga musulese kazan so bo ba ma mana be ma. Dan ku biyan baya Umar. Janna ma umiya. Ba fa bang ka de kan yurlam kan la. De mi ma kan de mbiyala ma. To tenshi mi te bitinirwa. Ka orila je to apam. Kan waya kashin mama na bitima ta fasha mama darbatu ne nirbla nyama jan ba kala habu hanya domin na zon ba fa darbatu ne non fi sabir la gwantama to ama manyar ma fam nan di kana jan nan ta non fi sabir la zon ba dan mahma dan ban mahma ya ba wani ka ko suro na an za sun yare Diji sa so ba ya to ashane yelon ma zo ba mu soro na wanda hambun wuna da na so kam kararu zo abla min na wuna ba fa na wanda hambu kira lalle ba ya kara abla min na wuna ha kira shanza kara abla min na wuna an so hal dalman da don tiapam katun ma nin kemti kedi keji Subhanallah. Ngoma latale. Umar abu tabiago. Ya bu tabiago. Na uzo bu sura nya ga yawatin banne. Min to kulba hakkiya ce ki ma domin so ku ya son su mi to. Amma ale kanan wani karzam ne so kam yul kam buna. Domin abu yina jama'a ban bu ha ya barka. Da mi dan malma ka kana ka. Oh subhanallah. Njo ha chango ma. So. Na wuna.